Na daɗe ina gaya maka matuƙar ba za ka daina muguwar sana'ar nan ba, ta zubarwa da 'yan mata ciki, to duk wani abu da zai fito daga ɓangaren ka ƙazanta ce a wurina ba na so. Wai dan Allah me yasa ma muke biyo maganganun mutane ne? 'Yan baƙin ciki ne mahasada waɗanda ba sa son ci gaba na. Sun ga cewa Allah ya ba ni nasara a asibiti na, ba sa son su ga cewa ina samun customers da kuma abubuwan da na ci gaba a rayuwa. Amma idan kina biyo maganganun mutane fa, mama babu daɗi wannan abubuwan wallahi. Ita maganar duniya fa ba ta ɓuya. Duk halin da kake ciki da duk abubuwan da kake aikata babu wanda baya dawowa kunnena. Tunda kai haka ka gani, ka zaɓi ka ci haram, ka sha haram, ka ɗinka sutura da haram, to ka je ga duniyan nan. Yanzu amma har akwai wani abu da zan aikata a duniya nake guje ni. Ke ce mahaifiyata ba, duk duniyan nan ba ni da kamar ki. Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, har yanzu kana tsammanin cewa kai ɗana ne? Saboda mugun halinka tintin na manta da cewa kai ɗana ne, kar ka sa in tuna. Tashi ka je, ba na bukatar duk wani abin da hannunka ya taɓa. Wannan kayan kuma fa? Kayayyaki ne na wanda ake amfani da su yau da kullum, shine na zo miki da su, na san kina da bukata. Ina da bukata amma ba zan karɓa ba. Gara duk wahala in je in ci halal da gumina. Ka ɗauki kayanka ka tafi da su bana su. To ka sani Allah na ganin ka ba za ka ɓoye masa shi ba. Duniya rigar aro ce ba a bar saye da siyar ba. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq ya turo magabatansa sun same ni akan magana aurenku. Kuma na tura su gun 'yan uwana sun amince da hakan. Kuma har sun sa lokacin bikin ma. Abinda kawai in rage yanzu wajen jan hankalinki wajen gudanar da halayenki na gari da kika saba, do Allah do Annabi abin da nake so da ke ki ci gaba da nuna halayenki na gari, ki zama mai da'a tare da shi, wannan shine kawai. Insha Allah zan zama mai biyayya a gunka abba, muna tabbatar da cewa ba za ku taɓa min zaɓin banza ba. In Allah ya da zan ci gaba akan turbar da kuka ɗaura ni akan ta. Allah ya miki albarka. Amin ya Allah. Ubangiji ba da zaman lafiya tsakanin ku. Bayan wuya sai daɗi in ji Bahaushe. Me sa ka ce haka? Gaskiya ban san cewa na daɗe ina wahala ba sai yanzu. Da na san haka aure yake da daɗi, to ba zan zauna in shanye waɗannan shekaru masu yawa a matsayin goro ba. To ai da ka yi gaggawan auren, wata za ka samu ba ni ba. Yar ban kwaɗo baya hawa sama. Saboda ko da ce na yi aure a baya, in dai ke rabona ne, to na san zan samu. Dama wala akwai wata magana da nake son ne da kai. To ina jinki. Kacin mahaifiyarka tana rayu. To naga kuma gidan nan duk girman sa ne kaɗai ne. Me zai hana ba za ka ɗauko ta mu zauna tare da ita ba? Yar aiki ba abin da ta mu. Na kora ta ne saboda dalili na wanda ka riga ka sani. Na daɗe ina gaya maka matuƙar ba za ka daina muguwar sana'ar nan ba, ta zubarwa da 'yan mata ciki, to duk wani abu da zai fito daga ɓangaren ka ƙazanta ce a wurina ba na so. Sadiq, tunanin me kake haka? Ba komai. Barin tashi in shirya. Ba na so in makara, na so in fita wajen aiki da wuri.
Sadiq abokina kenan. Kai da ka an yi aure sai ka je ka miƙe a gida ka kumshe kamar wani kayan wanki. Ai kai yanzu ka zama angon kai ka zama amarya kenan. Kullum kana gida? To ai Bahaushe ya ce rashin sani, ni kaina da na san haka aure yake. Lazi ba zan tsaya ina ɓata lokaci ba. Malam da na yi auren nan idan na fito daga gida kawai sai in ga kamar ina cikin wani kurkuku ne. Amma da zaran na koma sai in ga kamar wata ni'imar duniya aka dan tattaro aka zuba min a kaina. Kai aure akwai daɗi malam. Kaga ni yanzu kawai na tabbatar santi kake na amarci. Amma in ba santi na amarci ba kai dai da bakin ka bai kamata ka dinga faɗan irin wannan ba yadda na san ka. Ba santi bane, gaskiya nake faɗa maka amma ba za ka gane ba sai kai auren nan kai ma za ka ji yadda ake ji. To shikenan abokina, in dai haka ne gobe zan zo har gidan mu gaisa da amarya. Kai dai ai dama kai magana ka fitar da shi ba aiki bane. Kafin ai auren nan fa babu yadda ban yi da kai ba. Ka jira ai auren nan kafin kai tafiya. Amma ka dage kaza in kai losing wannan course din kaza sai ka maimaita shekaru kuma kaza nace to ya zan yi da kai, ka riga ka biya kuɗi kai wannan na san dai in ka dawo na kai ka ci abinci tun da kai goro ne ba shikenan ba. Aboki na sanin kanka ne ko kai na shawarta zaka ce in ji, saboda wancan fa idan ban je ba ka san abubuwan da zan yi losing suna da yawa, da yanzu ban samu certificate dina ba. Ko kana so in ci gaba da zama a ƙarƙashin ka ina aiki ne ni kan na buɗe na asibiti? A'a ban ce ba, Allah ya baka haƙuri. Ba dai an je an yi course an dawo ba? To alhamdulillah. Rana guda dai ka shirya ka je ka ga amarya ka. To sannan gobe dan Allah ina so ka gaya wa matarka ta kira wata ƙawarta wanda take da hali irin nata, saboda ina zuwa sai ka shiga ka haɗa mu. Kamis kar in gaya wa amarya ta gama dafa da toye-toye ka zo ka bani kunya. Wallahi abokina zan zo. Ka ji na rantsi. Allah ya kai mu, zan sanar da ita don na san kai sarkin ayyuka ne. Allah ya kai mu. Ya Allah. Yawa sannan. Yana cikin. Yana nan. Oke to shi ke. To a fito lafiya. Allah ya sa. Masha Allah. Bismillah. Yawa kai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sadiku. Welcome. Wayoyinka duk a kashe lafiya kuwa? Wallahi na kashe wayoyi ne saboda ba na so a matsa min fita. Kuma tunda na san ka riga ka taho kana kan hanya sai na kashe wayoyin kawai. Dama kai nake jira. To wannan. Bai ka da abin jira na kan dining ina zuwa. In jira ka? Eh. Yau je Allah ya yi ga Dr. Kamis a gidana kuma ga shi har kana cin abincin amarya. Yawwa, ga gimbiyar nan ta fito. Wannan ce matar taka dama? Ita ce. Kun san juna ne? Ban san ta ba wani abu. Daman da kana akwai inda zan wuce. Ya kamata in zo wuce kan nan laifi. Da Allah da ka ta Kamis. Ban fahimci abin da kuke ciki bane. Ka faɗa min gaskiya da Allah me yake faruwa ne? Ka san matata Amira ne? Kar ka damu abokina. In ka fito zan sanar da kai. Kar ka damu na yi datti damu. Sai an jima. Kamis. Me yake faruwa ne?
Na ga tun da kika fito kika ga Dr. Kamis akan dining table din nan. Kika fita daga hayyacinki. Me tsakaninki da shi? A'a. Ba komai. Babu. A iya sani na ke mace ce wanda yake son faɗin gaskiya ba ki taɓa min ƙarya ba. Da haka ina so ki bani amsar wannan tambayar da na yi miki. Menene tsakaninki da Dr. Kamis? Dan Allah dan Annabi. Dan girman Qur'ani ka ya haƙuri ka yafe min na haɗa ka da Allah da Annabi. Amira, tun da na aure ki, baki taɓa yi min laifi ko da sau ɗaya ba, ballantana har ki nemi afuwa a gare ni. Menene abin da yake faruwa? Menene kika aikata wanda ban sani ba? Dan Allah ki faɗa min. Afuwa ka nake nema mijina. Idan ka banna haka wallahi rayuwata tana cikin hatsari. Idan ka ci gaba da riƙe ni da laifin nan, wallahi ba inda zan raba gaba ɗaya duniya in ji sanyi. Yafiye ka kawai nake nema. Amira, wai me yake faruwa ne? Ki faɗa min abin da yake faruwa in sani mana. Domin in san gaskiya abin da yake faruwa. Me yake faruwa ne, Amira? Na shiga.